Najeriyar mu tana kuka, shinwaye zai share kuka. ‘Yan ƙasa ma na kuka, shinwaye zai share kuka. Allah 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 ya Allah kai mana gaji Allah. Najeriya duka ne haƙuri, komai yayi farko za ya wuce. Wata ran sai labari ta'addancin duka za ya gushe. Najeriya duka mu haƙuri, komai yayi farko za ya wuce. Wata ran sai labari hari na ta'adda za ya gushe. Najeriya duka mu haƙuri, komai yayi farko za ya gushe. Wata ran sai labari hari na ta'adda za ya wuce. Sani kai zana kira, kai ne kai maka dube mu. Mun tsinci kanmu cikin kunci, yau na muke cin nononmu. Laburanmu mun miƙa maka addu'a ce ta zama makaminmu. Amma abin ga daban haushi, a ci namu ne zai cuce mu. Hausawa Fulani duk ɗaya auratai ya ke gyara akalarmu. Umar Amulawal na faɗa muku, Allah yana gani duka za ya dishe. Najeriya duka mu haƙuri, komai yayi farko za ya wuce. Wata ran sai labari ta'addance duka za ya gushe. Abinda yake damuna ni da naka ake cin zalinka. Ana ta kashe jama'a amma mataki an ki ama ɗauka. Idan ka ce za kai kuka, tawa ma zai rarrashe ka. Ya gwamnatin muku duduba abinda yake damun talaka. Domin agajin ku muke nema, ku cire jama'ar mu cikin shakka. Shawarar Abdul Jita akan gyara tushe kan reshe. Cikin tsanani ‘yan kasuwa da manomanmu, kowanne ciki ya rauni. Hankali duka ya tashi, ana cikin wata ruɗani. Ba dare kuma ba rana, ba damina haka ba rani. Cikin gidanka za a zo a kashe, hakan ne yana ta kiɗin tani. Adamu ɗan Jamaika ina roƙo rabbana ka tsare kar mu rurrushe. Yeah.